Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya gabaki ɗaya, ina wa kowa da kowa fatan alheri. Sannan kuma ina mika ta'aziyya ga dukkanin musulmi wanda ya tsinci mutuwar abokina ko kuma ce ɗan uwana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamal dai lokaci yayi. Lokaci yayi. Allah ya ji kanka. Allah ya rahamshe ka. Allah ya kai haske kabarinka. Allah ya kai ka gidan aljanna. Allah ya saka rabauta. Allah kuma ya raba ka da duhun kabari. Ya kai haske kabarinka. Musamman na yi misin ɗin Kamal. Na yi kuka. Har hawayen ma ya daina fitowa. Na yi jimami har na gaji. Which is kukan nan naga ba zai taɓa taimaka ma Kamal ba in ba addu'a ba. Addu'a ita ce kaɗai za ta taimaka ma Kamal a cikin wannan halin da ya tsinci kansa na mutuwa. To Kamal mutumin kirki ne. Na zauna Kamal more than shekara 10 muna tare da Kamal. Amma ni da Kamal daidai da musu ko musanyar baki ban taɓa yi da Kamal ba. Kamal ne mutum mai haƙuri, kuma mutum ne wanda zai faɗa ma gaskiya komin ɗacinta. Ko da za ka rabu da shi zai faɗa ma gaskiya, sai dai ka ji ba daɗi. To Allah ya ji kanka Kamal. Allah ya ji kanka. Sai kuma wani abu da ya bijiro wanda nake ta ganin bidiyo na ta yawo. Wani malami ya yi magana akan masu barkwanci, masu comedy. So kawai ni rashin jin daɗin da ban yi ba shine ban san me yasa wa'azin sai da Kamal ya rasu aka tado sa ba. Which is kowa ya san social media yanzu magana kalilan yanzu sai ka ga fahimtar da wannan zai yi. Malam wa'azinka gaskiya ne, but amma ni a gani na bai kamata ya yi linkin da Kamal ba. Me yasa zai yi linkin ma da Kamal, wanda social media ta shaida kowa yana ma Kamal kyakkyawan zato. Which is iya wannan ma ya kamata a ce ya malam, ya kamata iya wannan kyakkyawan zaton. Na san duk wanda yake social media ko TikTok ko Instagram ko Facebook ko wani platform ko wani social media, abubuwan Kamal kana shiga shi zaka fara gani. Kuma abubuwan da Kamal yake, comedy da Kamal yake, isar da saƙo yake yi. Hadisai yana isar da su. So kowane kasuwanci akwai aibinsa, akwai kairinsa, akwai kuma shairinsa. Ta comedy mutum zai iya shiga wuta, ta comedy kuma mutum zai iya shiga aljanna. So kada ka taɓa yanke wa mutum hukuncin da Allah bai yanke masa ba. So ni a gani na mutuwar da Kamal ya yi addu'a yake bukata, ba irin wa'innan cece kuce. Malam ka yi wa'azi, wani sun fito, wancan ya fito ya yi raddi, wannan har abin ya zo ya zama wani abu daban. Wanda Kamal yana kushewa, addu'a yake bukata ba irin wa'innan maganganun ba. Ban san me yasa wa'azin ya linkin da Kamal ba. Ya kamata dan Allah dan Annabi mara maganan nan haka. Malam ya yi wa'azi, ya fitar da saƙo. So ilimi kogi ne, kowa kuma da fahimtarsa. To dan Allah, dan girman Allah, Kamal bukata yake, addu'a yake bukata.
Sannan ina godiya ga dukkan musulmi da suka yi wa Kamal fatan alkhairi. Muna godiya Allah ya amshi addu'o'inku. Mun ga addu'o'i bila adadin, ba iyaka, ba za ka iya, they are uncountable, ba ka iya ƙirga su ba. Iya wannan ana kyautata zaton insha Allahu Kamal mai rabo ne, saboda Kamal bai da abokin rigima, bai da abokin faɗa. Kamal ko zaginsa kai sai dai ya yi dariya kawai ya ce ba kuwa mai rayuwa ne. Allah ya ji kanka Kamal, Allah ya gafarta ma, Allah ya gafarta ma, Allah ya sa aljanna ce makomarka. Muna kyautata zaton insha Allahu za ka shiga aljanna. Muna kyautata zato, saboda an ce shaidar duniya ita ce ta ƙiyama. Imma an shaide ka mutumin banza, imma an shaide ka mutumin kirki. Allah ya ji kan Kamal, Allah kuma ya ba mu haƙurin rashinsa. Dan na san Kamal zai yi wuya ya fita daga cikin zuciyata lokaci guda. Abu ne mai wuya, saboda na shaƙu da shi tamkar ɗan uwana, kai fiye da ɗan uwana ma. Dan a cikin 'yan uwana yana ɗaya daga cikin waɗanda nake tunawa da shi a koda yaushe. Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta ma.